Shahararren jarumin nan kana dan barkwanci a cikin masana'antar Kano wato Mustapha na Baruska ya bayyana dalilin sa na shiga cikin gwamnatin Kano Zumbulbul tare da rika mukamai a cikin ta. Yau a cikin wannan labarin za ku yi cewa shahararren mawaƙin jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara ya yi kira da irin yadda ya kamata a kyautata ma yara kanani dangane da cewa jiya ne ranar yara ta duniya. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Shahararren dan wasan barkwancin nan wato Mustapha na Baruska ya bayyana wa manema labarai cewa ya shiga jam'iyyar APC ne kana ya yi dumu-dumu cikin gwamnatin jihar Kano ba don komai ba sai dan ya samu abubuwan ci gaba daga cikin masana'antar Kannywood. Mustapha na Baruska ya ce ya shiga gwamnatin ne dan ya kusa ya kuma ƙara ɗaukaka darajar Kannywood a irin gwamnati. Mustapha na Baruska ya faɗi amfanonin da yawa masana'antar ta Kannywood daban-daban tare da al'umma, inda ya ikirarin cewa shi fa lamari na taimako shine a gabansa bai san komai ba bayan ya tallafa ma al'umma. Mustapha na Baruska ya ci gaba da nana ta cewa shi dukkanin manufofin shi na al'umma ne ba yana yi dan kashin kansa ba. Ya kuma bayar da shaida da hujjoji daban-daban masu nuna cewa yana hidimomi ne saboda masana'antarsa da kuma al'umma baki daya. Mustapha na Baruska ya ƙara tabbatar ma manema labarai cewa shi fa gado yayi dangane da hidima wurin al'umma. Da bangare daya kuwa za ku yi cewa shahararren mawaƙin na jam'iyyar APC kana Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi bayani ko kuma ya yi kira da dukkanin wasu iyaye da su kula da 'ya'yansu tare da ba su haƙoƙinsu. Wannan kiran da ya yi shi ne daidai lokacin da ranar yara ta duniya ta zagayo. Rarara din da ya kira da iyaye da su saka ido akan 'ya'yansu kuma su yi kokari ta bangaren ilimin su. Jawabin na Rarara ya janyo hankalin iyaye ta bangarori daban-daban wanda yanzu haka an yada shi a cikin kafafen sada zumunta. Shahararren mawaƙin da a koda yaushe yana kira ne da abubuwan da za su kawo ci gaba a wurin al'umma. A labarunmu na rana za ku ji yadda ta kaya tsakanin zababben gwamnan jihar Kano da wasu 'yan masana'antar Kannywood da suka yi hijira daga jam'iyya mai mulki suka koma jam'iyyar mai jiran mulki. To mu jama'a, da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.